same shi a gida. Mama malamin nan mama azzalimi ne. Kin ga ranar nan haka ya tara Samira ƴan ajinmu yan mata dukan tsiya sai da ya cire mata kafa ɗaya. Ba kin san gidan shi ba? To mu je har gidan shi mu je mu same shi. Ni ma ta yi idan bai kiyaye shi ba sai ya cire mun kwanyar. Mu je ki nuna min gidan nashi sai ga rashin mutunci yau. Ba dai ina dukan ƴaƴan mutane ne ba mu je mu same shi. Mu je ki nuna min gidan shi. Kai na mu je gidan nashi mu je mu same shi har gidan ga ya mun dalilin da isa. Mu je mu same shi. Yawwa mama ga shi ne wannan ne. Mallam ina gajiya gida. Mallam ina so in sani me dalili da hujja. Da za ka kama mun a cikin aji ka da duka. Me ne dalili? Hajiya kin san an kama ƴaƴa. Kamar mace iyayen ƴaƴa ce kasu mu ba ƴaƴa tarbiyya mu ya musu abubuwan da ya kamata. To ita wannan soyayya a ranta idan ana karatu ba ta ɗaukar abin da ake mata. Ta dinga tunani tana danne-dannen waya tana chatin ba ta mai da hankali idan muna lesson tana ɗauka yadda ya kamata. Ne mata faɗa shi da ta gaya miki shi kenan kawai na gan ku yanzu a hanya. A'a ka da ke ta. Malam ka da ke ta. Mama kama na yin dukan yakin ga ya ɗauki wayan na ya buga ta ga ƙasa. Idan na dake ki wani abu ne? A'a wani abu ne malam. Wani abu ne malam ƴata na tura ta makaranta ba wai malami da ke ta ba. Gaskiya. Ba na son ana dukan kan mun ƴaƴa makaranta. Magana gaskiya. In haka ne to ni zan kai wannan magana wajen principal. Gaskiya. Ba na son ana taɓa min ƴaƴa cikin makaranta ba na son duka. Cewa ma idan na suke idan ban yi wasa ba sai ya taka kaina a ƙasa ya fasa min kwanya. Ya sheri. Ce din da ita mu ce. Sai muka ci karo da malamin akan hanya. Kin ga muke hida bari? Ina ta bani dai hakuri na ni ban yadda ba sai mun je wajen principal akan wannan magana. Ni ga ba san yadda. Kin ga hajiya ba mamaki yarki ma ta ba shi hakuri lokacin da take ta yi hakura ga dukanta. Kuma da tsautsayi zai sa isame ta yi mata duka ta kwanta rashin lafiya ko illata ta. Haka za a zo a kawo miki ita a zube miki ita ba wanda ya sai shekara. Saboda Allah fa. Haka ake? Duk wata gwamnati tana biyan sa albashi. Sai dinga zalunta ƴata a cikin makaranta to ni ba zan yi ba. Za mu je wajen principal gaskiya. Ki je gun principal shi ma in yi miki wata kin dai gane kawai ke kira ma yarki. Gaskiya ba zan yadda. Na goyi banki duk abin da za a yi kawai kira ma. Gaskiya. Yawwa ni ba zan hana ki ba. Saboda ina ganin shi namiji ne ta mace ce. Ni ba zan hana ki ba. ce kamar makarantar maza ne. Shi namiji namiji ne ai ba zai yi haka ba. Yana ganin ita mace ce yayi. Idan ƙasa ce ma ba zai rike ta ba. To lallaba ta zai ta yi karatun amma dai an wani ne ko kuma yar wani ya kama ta duka. Duka ba ka ga ta bayan ta ba fa. Yanzu ajiya da wuka ma kika tafi a cikin jaka. Bari ai yanzu da nake a fasacen nan bari ma dai kai bari in je wajen principal din.